Ado. Raina yawa a bace yake. Menene faru? To, saboda aka shiga majalisa mana, aka sace sandan iko. Ka san muhimmancin sandan iko? Da sandan iko ake wanzar da dokoki. Kwarai. Ko ba haka bane? Haka ne. Da sandan iko ake yanke hukunce. Kwarai. Da sandan iko ake gudanar da dukkan wasu al'amurka da zai taso daga sama na ƙasa. Kwarai kuwa. To an shiga majalisa an sace sandan iko. Saboda Allah. Bari mu ga maka wani abu. Ina jin ka. Ai duk waɗanda za ka ga sun saci sandan iko. Na'am. To masu kuɗi ne kuma kuɗi suke nema. Sandan iko? A'a. Shi yasa naga an buɗe masa gurbin karatu a jami'a. University ba? Aka buɗe gurbin karatu. Wai yaya sunan karatu? Yadda za ka saci sandan iko daga ƙwararre. Ƙwarai kuwa. Dole yanzu kana son satan sandan iko sai ka zama ƙwararre. Sai ka zama babban mutum. Ƙwararre? Sai ka yi bincike, ka rubuta, ka yi tunani. Abin da wannan karatu ke koyarwa shine ta yaya za ka gane ina ake ajiye sandan iko. To? Da wani lokaci ake fito da sandan iko. Ƙwarai kuwa ƙwarai. Da wani lokaci ake shiga da sandan iko. Su waye ke gadin sandan iko. Wani lokaci ne sandan iko yake kasancewa shi kadai. Kai duk sai kai wannan karatu. Aiki ne fa sata sandan iko fa. Aiki ne babba. Professional ake kira ko sai ka zama ƙwararre. Kai kafin ka zaci sandan iko. Allah sarki. Hai. Ka san ni me yake ban tausayi? An raba shi da uwa, an raba shi da uba. Ba abinci. Wai ko me abin yi yanzu? Kai shine. Ka san kuma yanzu in babu sandan iko na babu wata doka da za ta yi amfani ba. Allah wannan ba shine mai muhimmanci ba kaji. To menene mai muhimmanci? Abu mai muhimmanci. A nan wurin shine a bashi tsaro. Wani irin tsaro? Yanayi rayuwa yanzu na wannan cututtuka da muke fama da ita na coronavirus. Kuma haka ne kwarai. Sandan iko yana buƙatar tsaro daga wannan cuta. Allah ya sa wanda ya saci sandan iko zai rika saka masa face mask. Takunkumi. To Allah ya sa wanda ya saci sandan iko zai rika yin sanitizer din da ya rika sa sanitizer mai kyau yana wanke jikin shi, yana wanke hannunsa kafin ya taba shi. Kafin a taba shi. Correct. Allah ya sa wanda ya saci sandan iko yana bashi tazara. Social distance kenan. Ta mita 2 zuwa mita 3. A kwarai kuwa. To wannan shine hanyoyin da za a bi a kare sandan iko. Amma idan ba a yi haka ba, sandan iko yana cikin hatsari. Kamar yaya? Na kamuwa da coronavirus. To haka ne. Ka san sandan iko yadda ke da gata? A kwarai yana da gata. Ya ake wa sandan iko a majalisa? Ni da na a nan fa ake ɗoro shi a nan. Saboda isa ma ba za a ɗoro shi a baro ba. Baro a sandan iko? To, ai nake ga mai saboda dare. Kai an dauki sandan iko ana yin kuɗi. Sosai kuwa. Kuma shine kankat na yanke dokoki. To, ai daraja ce ai. Iko sai Allah. Idan an gama yanke hukunci da hukunce da abin da suka yi daidai da abin da ba su yi daidai ba sai ya sake daukansa. A ɗora shi haka faɗa. Sandan iko sai a komar da shi.